kyau kuma ba wata jayayya. Bana jin daɗi irin yadda nake ganin wasu 'yan mata suna bibiyar ka. Zuciyata tana min zafi. Ya kamata ka ɗau mataki a ce munafuka wacce ba ta da aikin sai munafuci soyayya. Wai shin da ke yake ko da ni? Wayannan kuɗaɗen so mun taɓa ni. Ai in dai zai saki kuɗi kuma zai ga aiki daidai da yadda yake bukata. Akwai ƙarin kuɗaɗe ga duk rukunin da suka fara kawo min bayani da wuri. Yau ga masoyina yana so ya bada ni. Ya da zugan makiya waɗanda ba sa so na a tare da shi. Ni makaho ne yayin da ke ce fitilar da ke jagorancin duk abin da sanyi. Ka je za mu haɗu gobe bayan mun gama lecture. Gaskiya kina da ƙarfin hali. Mace ce ni koriya a cikin koriyar ciyawa. Kamal shin me tsakaninku da kai da malama Binta ne? Ni kuma? Ke har suna aka saka mata wai makarantar so. Da ni kika mara? An mare ka. Kai Rama. Ina kama ɓata lokaci. Motata ta yi faci, kai kuma kaka akan keke. Ga min da me zaka taimake ni? Zuciya tana bugawa so 170. Wani irin rashin mutunci ne dan me zaki mare shi? Duk faɗin makarantar nan babu wanda ya kai ni gata. Wallahi tsara mu kamar mare ta. Ko kai baka isa ka mare ni ba ballanta na shi. Ya haka ya kuke abu kaman ba animal ba. Makarantar so idan kin duba ita ce sanadin da na shaku da ke. Zamanmu ya yi kyau kuma ba wata jayayya. Akan ki zuciya ta yau tana. Kai makawo ne za ka yi min irin wannan bangazar? Kana wani waige-waige? Amma dan Allah ki haƙuri. Ba ƙone ni. Admin vlog nake nema. Wannan ma ai ƙauyanci ne. Daga gani baka saba tafiya akan tiles da siminti ba. A gona ka saba tafiya. Ai abin da ne masa shi ne daidai. Kusa ya kawai yanzu ba ya gasa ya kasa ba ba da ba su yi ba za ta shekara a to bara ki ji in gaya miki irin su da kike renawa da yawan su ne suke zama wasu a gwamnati da yi wankin fishi wayewa da kuɗi ai akwai baiwar da Allah ya masa sadiya shi fa wulakanci fa ba shi da daɗi kowane ɗan adam da kike gani da tasa darajar a wajen Allah halama saurara mana ai ki ga mu magana ba idan akwai bayar da Allah ya masa ai ba yana da sabo baiwa Bilal! Kamal ya aka yi ne? Yaushe ka zo makarantar nan? Ta baya ne nake yi? Wallahi ran nake. Ke? Wani irin rashin mutunci ne dan me zaki mare shi? Kai makaho ne? Baka ga abin da ya mun ba? Me miki saboda tsautsayi kawai ya to bisa tsautsayi yayi tuntube ya zo a miki abu kawai shine ya ki taki zabga mai wannan marin? Tsautsayi? Jiya da ya bangaje ni hajjaka ta faɗi tsautsayi ne wannan? Tun da gaske ne kamar jiya ka bangare ta hajjaka ta faɗi? Haka ne amma bisa tsautsayi ne. Kai, bari in gaya maka, this is
the last warning. Idan ka ƙara kuskuren yin haka a gare ni, wallahi sai na sa an kore ka a cikin makarantar nan. Ke dakata. Ke wace ke da zaki iya sa har a kore shi daga wannan makarantar? Kai ka san wace ce? Duk faɗin makarantar nan babu wanda ya kai ni gata. Wallahi sai ramu mana. Kamal. Marita. Ko kai baka isa ka mare ni ba ballanta na shi. Ya haka ya kuke abu kaman ba animal ba. Ba mu ce hostel Allah. Kamal, hakikanin gaskiya abin da yarinyar nan tema ba ta kyauta ba, amma ina mai tabbatar maka da cewa sai mun ɗau mataki a kanta, domin tunda tema wannan abun ba za mu taɓa rabuwa da ita ba, sai mun mata abin da tunda take a duniya ba za ta manta da in ta aure makaranta in dai kana ƙauna ta kawai ka rabu da ita. A rabu da ita kuma to akan me za ka ce a kyale ta? Yarinyar da ta zo a cikin mutane tema irin wannan rashin mutunci. Na san yarinyar kuma ta yi ƙunshi amma za ta gane kuranta amma sai nan gaba. A dai muna makarantar nan ba zai yi ma mu yabu da yarinyar ba, dole sai mun mata abin da ko da ce ta ban makarantar nan ba za ta manta da mu ba. Ni na gaya ma wannan. Barin ta shi fi sauki saboda bai da wani amfani da yau, amma a gaba za ta san ta yi kuskure. Ina faɗa ma wannan magana. Kawai karamu da ita. Makarantar soyayya. Makarantar soyayya. Ya naga kun to kuna marmashi ne. Ba dole ki ga mun to muna murmushi ba. Sadiya, ya kamata ki cire duk wani girman kai. Ki zo mu je wajen gayan nan ya koya mana karatu. Saboda kin san kwas ɗin malamin nan ana faduwa sosai. Kuma gayan yana da kwakwalwa. Ni ce zan je wajen wannan dan koyan ya koya min darasi, har gwandan fasa zana kwas din. Babu yanda za a yi da wayewa ta, kuma gidanmu da kuɗi in faɗi wannan kwas din. Ko ban zana A a cikin wannan jarabawa, ina ne tabbatar muku da cewa sai na samu A a wannan jarabawa. Kai, na ma cika muku baki. A din nan da nace zan faɗa ya zama wajibi in sani ta a cikin makarantar nan. Ku dai ku zuba ido ku yi kallo. Makarantar soyayya. Makarantar so idan kin duba ita ce sanadin da na shaku da ke. Assalamu alaikum. Yawa da Allah mun zo neman wani taimako. A'a, ba wai taimako na kuɗi nake so dangane da course din nan ne na laboratory science din nan shine to mun ga cewa kai kaɗai kake gani shine muka zo dan ka taimaka mana. To ai ba a fafe gora ranar tafiya. Tun a farkon tam ya kamata ku zo mu rika extra lesson da ku ba ku zo ba. Gaskiya ne abin da ka faɗa. Dangane sauran kwana biyu a fara jarabawa. Amma da Allah ka dan taimaka mana ko da pass ma mu dan fita a cikin abu. Mu dan tsinci dai wani abu kaɗan daga cikin exam inda za a fara. Shikenan in Allah da za ku tsinci abin da kuka samu. Sai ku zo mu zauna mu fara. Gaskiya mun ji daɗi. To ai ya kamata mu je mu wani ɗan gu mai sanyi haka ko inuwa mu zauna mu ɗan yi karatu sai ya fi daɗi. Ok da shi kenan ba matsala sai mu samu gurin aiki.
Haba bibiya tun azin na tsaye da ke kuma kina wani shashare ne kace wanda ake bin wata rahama. Ai irin ku ba abin saurare bane. Da a ce rahama a hannuna take ba zan taba saka ka a ciki ba wallahi. Saboda kai baka san kima ba. Jima na yan mata akwai wanda sun dame ni sun shanye ni a aikata manyan laifuka. Me laifina shan tabar da nake ta dan iya ne da ba a rasa ba. Hangen laifin da wasu da kake yi shi yasa kake ganin laifinka ba komai bane ba. Idan ka sake ka je wa Allah a haka, a wuta zai jefa ka sha. Da ni mara? An mare ka. Wallahi idan ka sake rike min jaka, sharri zan yi maka daidai kake da wanda za ka yi min fyaɗe tunda kai baka jin nasiha. Haba dan Allah, minti nawa zan bata akan titin nan ina tsaye. Ai wannan abun kunya ne. Ta mutane za su rinka wucewa suna kallo na akan titi. Ga mota na yayi facin ni kuma a tsaye akan titi. A wannan sai aji na ya zube. Wai Allah da alamun kina cikin matsala ko? Me yasa kake tambaya ta? To, a matsayin ki na ƴa mace, ni kuma a matsayin ɗa namiji in ganki a hanya. Ana tsayan ji dalili, saboda naga fuskan ki yana cikin damuwa. To ai kai baka da abin da zaka taimaka min da shi. Kula ka ma ɓata lokaci ne. Motata ta yi faci, kai kuma ga ka akan keke. Ga min da me zaka taimake ni? Za ki kwanta ki daura.